manya, kina da kyawun tarbiyya da Allah soyayya. Yarinya yar bara, soyayyar ki da ke bara, domin kar da na yaudara, zan miki so ba yaudara. Yan mata ku yi hatara, kan kin na kan kokon bara, ki bani soyayya da Allah karki tarayya. Domin kina dauka da ni da ke yi soyayya, ke da ya zauna to a ina ba da kunya. Allah sarki. Kai shanya bulala soyayya kina shaida. Baka da kuma ne. Ana baka da ta bulala ba ne. Shikenan amana na kai ki auna, ke ce aboki ya nuna ya baki duk soyayya, farar diya mai kunya da Allah karki ji kunya. Khadija love is lover, gare ki yayi defender, he love you forever. Nana Khadija ki duba da ke aboki ya saba, August da December, he love you wanda yarda ku kulla agenda, ki so shi babu saranda, kaunar ki ya miki oda nana. Ina brokoli. Ina brokoli. Ina brokoli. Dala.